Girki! Ni da matata. Ni da miji. Ni da matata. Girki. Ni da matata. Sai ki dan sa yogurt ɗin ki dan kaɗan. Kin ga adadin wanda na sa. Chicken with yogurt. A nake koyo wannan. Kai ka san ni inda nake yawan zuwa India ne. Yawwa. Yau ga ma India. Me yasa na tambaya? Ji ƙarshi ya fara bugun hancin ka ba. Ban ji ba. Da bai ba ne kasun ba. Sai ma na ƙara aure. Allah ya bada sa'a. Ni dai in zaka auro ka auro 'yar gidan ɗan gwaje. Yawwa masu kallon mu kun je gani. Na riga na gama soya wannan kaza. To, za ka iya ɗauko mana. Kun gani ya riga ya yi sanyi. Sai mu buɗe wankakkiyar blender ɗinmu. Wow. Yawwa. Mun riga mun wanke shi ta riga ta wanke blender ɗin. Ya riga ya mugu ko ta riga ta mugu. Duk da kowanne. Hausan Kaduna. Dan kaɗan ake so. Ka gwada amma nan ce shi ni zan fara. Din ba ya fi daɗi ba. A'a da Allah ma. Haba, haba. Kuka na mai girki? Haba. Girki! Ni da matata. Ni da miji. Ni da